Na ku Buhari giri na ka sautin girma yan zariya lallai yau ai mun samu mai dama mana rabbula barista Yusuf son baka ji girma mu kai za mu zaɓa ciyaman zariya mai girma ga damuna uwar alkhairi a jam'iyyar mu ba in kari PDP nasara alkhairi Yusuf kai muke yi buri don mun sani ba ka sharri ciyaman zariya in Allah ya so Yusuf nai zai iya ko da ma sun so ko da ma sun iya ai Allah ya so ciyaman zariya Allah ya so Yusuf nai zai iya ko da ma sun so ko da ma sun iya ai Allah ya so jama'a mutan zariya kai muke so duk mun yi mu baya Allah ya so honorable barista Yusuf ka ji mai kirki kuma ga san jama'a Allah ya so honorable barista Yusuf ka ji mai kishi domin ka bai wa matasa sana'a Allah ya so al'umma mun yi baya muna fara'a don mun canki mai sa'a Allah ya so ciyaman zariya Allah ya so Yusuf nai zai iya ko da ma sun so ko da ma sun biya ai Allah ya so honorable Yusuf gashi mai kishi kuma da san al'umma Allah ya so honorable Yusuf me san zaman lafiya baya san rigima Allah ya so da munawar alkhairi kai muke so zo kan rabba gardama Allah ya so madugu uban tambiya ka kago wajen lallai ba ai an gama Allah ya so ciyaman zariya Allah ya so Yusuf nai zai iya ko da ma sun so ko da ma sun kiya ai aka ya taro honorable Yusuf Sambo mai anniya ciyaman zariya kai ne zaɓin mutanen zariya hada taro honorable Yusuf Sambo mai anniya ciyaman zariya kai ne zaɓin mutanen zariya. Masu kallon mu da sauraron mu ku ci gaba da kasancewa da Kiri New TV musamman a shafinmu na YouTube domin samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye a kuma kowane lokaci. Kiri New TV tare da Kiri New Record ƙarƙashin jagorancin Buhari Kiri a shirye muke domin kammala muku ayyukanku a kan lokaci ga mai buƙatar waƙoƙi kowane iri. Kiri New Record ya shirya tsaf domin fitar muku da murya rangadau kamar dai haka. Ka ji bayani dalla-dalla na ku Buhari Kiri ne zan yi bayani dalla-dalla ga masu buƙatar a tallata musu kamfanonuwa ko kuma sanarwar ɗaurin aure, video cartoon, video advertisement da dai sauransu. Za ku iya ziyartar mu a shafinmu na www.kirinewtv.youtube.com ko ku tuntuɓe mu ta shafinmu na WhatsApp ta wannan lambar waya kamar haka: 090 55 709-9933. Ku ci gaba da kasancewa da Kiri New TV tare da haɗin gwiwar Kiri New Record.